danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family, music, comedy, movies, and many more. To, na taso ina kallon fina-finai da dama a gidanmu, saboda ba zan manta ba lokacin ina karami akan tare da yawa mutane su zo gidanmu kallon fina-finai. A lokacin a talabijin ake yi, ana kallo kamar irin gidan talabijin na Kaduna, wanda ba zan manta ba a lokacin yana daga cikin fofula gidan talabijin da suke yin abubuwa da mutane suke nishadantarwa, da gidan talabijin na Kano, wanda ba zan manta ba a lokacin ana kama gidan ina jin gidan rediyon Kaduna su ma mutane suna yawan saurara su. Ba zan manta ba ina firamare akwai shirye-shirye da suna daga cikin shirye-shiryen da nake so, wanda a lokacin idan lokacin yayi na kan an fito break na kan iya gudo gida tun daga makarantar mu zuwa gida ba nisa,